masu saurare suka yi taimaka fatan alkhairi tare da yabawa da jinjinawa ga irin kwazo da kokarin da kake da shi da kuma gudunmuwa da kake kokarin ka bayar ga al'ummarka, inda akwai wanda ya tambaya yake cewa shin waƙar da kake rubutun da kake yi ka samu wannan sha'awa ne a makarantar boko ko kuma a makarantar islamiyya? To alhamdulillah, gaskiya an haife ni a Kano kuma na tashi na girma na yi wayo na kai matakin da na kai kafin na taho na Kebbi. A bisa al'ada Kano a wannan lokaci idan yaro ya tashi zai tashi da san masu begen annabi sallallahu alaihi wasallam. To na tashi rayuwar cikin gari, na tashi ina son bege, sannan kuma a lokacin inda aka yi wa yaro kaciya kamar yadda nan kuke cewa kuidu, to babban abin da yaro yake so a siyo mai shine ɗan ƙaramin mandiri ƙarami daidai hannun shi ya rike, wanda in irin misali irin 'yan kadiriya in za su gudanar da maukibi wani zagaye ne da 'yan kadiriya sukan yi su je su sada zumunta sannan a je a kai a gaisuwa ga mamata zuwa makabartu a yi addu'o'i da sauransu. To alhamdulillah na samu kaina a cikin gari, na samu wannan al'adar, to tun daga nan na samu sha'awa ta na harkar waka. To sannan na zo na samu kaina, mu tsarin gidanmu kafin mutum ya makarantar boko makarantar allo yake fara yi. Makarantar allon nan kuma tsarin karatunta nan za ka san baki, za ka san wasali, kuma haddar da ake yi za ka ba wa malam allo ne ka biya mai hadda. in ka biya mai hadda idan akwai gyara to ba za ka je ka wanke allonka ba. sai da na kai har izu 6 daga bisani kuma sai muka koma islamiyya. nan ma islamiyya na samu karatu da gogewa, alhamdulillah sai na zo na shiga kuma kulliya. ita ma kulliyar nan da shiga na ƙara samun gogewa da fahimtar addinin musulunci da kuma yanayin yadda aka samu rarrabuwar kayuwa a cikin harkar tafiyar musulunci da ƙungiyoyi da ɗariƙu, na ƙara samun gogewa da wayewa. sannan kuma na yi karatu a makarantar larabci wanda 'yan sudan suka buɗa ta a Kano. na yi karatun kwamfuta da harshen larabci wajen 'yan sudan. A takaice dai a can ka samu sha'awar rubuta littattafai? Nan na samu sha'awa, kuma ina sauraron a gidajen rediyo, ina jin yadda alfanun waɗanda za su kai ga idan misali hadisin da ya bayani akan cewa idan mutum ya mutu ko mu ce idan mutum ya rasu ayyukan shi gaba ɗaya za su yanke gabaki ɗaya. sai dai abin da ya danganci sadakatu jariya ko kuma ilimi wanda ka amfanar da al'umma, yau ko kuma daga cikin zuri'a da Allah ya baka wanda za su dinga yi maka addu'a. wa'annan su ne. to sai ya zamana shi dai wannan harkar ta rubuce-rubuce ina neman Allah Ubangiji ya kare ni da riya, da ni da ire-ire na masu wani rubuce-rubuce. Allah ya kare mu da riya, ya sa Allah ya karɓo wannan ayyuka su shiga daga cikin sadakatu jariya. So amin ya rabbil alamin. Malam Muhammad Murtala, lokaci ya fara cin mana, amma daga ƙarshe tambayar da nake so ka amsa mana ita ce, ga ka dai daidai gwargwado kai karatun addini, cewa za a iya kiran ka malami kamar da wani ya ce, to amma kuma akwai waɗanda suke kallon mawaka a matsayin marasa tarbiyya, ko waɗanda ba su da abin yi, kamar ba ma sana'a bace ko kuma ba abin yi bane. Wasu kuma suna ganin cewa gaba ɗaya ma waka haramun ce. Kai ne ka ɗauki waka? To zan ƙara jan hankali ga matasa bisa cewa a lallai mutum ya tashi tsaye, ko kuma yaro matashi ya tashi tsaye zai nemi ilimi. In ka nemi ilimi zai sa ka waye, musamman ilimi na alƙur'ani, ilimi na hadisai, ilimi na fikihu. bayan ilimi na fikihu kakka takaitu akan ilimi na fikihu, sai ka tafi kuma ilimi na usulul fikihu. Usulul fikihu yana ƙara taimaka matuƙa ta yanda
wani al'amarin ma ko da an yi bayanin shi in ka fuskanci wasu suna so su kawo ra'ayi a al'amura, to alhamdulillah usulul fiqh yana sa matashi da sauran masu ilimi fahimtar abu da kyau. Akwai malamin na saurara ya bayani akan wal asr innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ma'ana Allah yana rantsuwa da zamani da lokaci. Innal insana, lallai tabbas dan adam lafi khusrin, wallahi yana cikin hasara. To sai aka kawo wani exception, ma'ana aka yi togaciya, aka ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani wa amilus salihati, sannan suka yi ayyuka masu kyau, wa tawasaw bil haqqi, sannan suka yi wasici da gaskiya, wa tawasaw bis sabri, sannan suka yi wasici da hakuri. To a nan wajen zan ja hankali da Allah malamai su dinga duba wasu al'amura. Akwai abubuwan da ake toshe musu kofa, akwai abubuwan da maimakon a toshe musu kofa ga baki ɗaya sai a daidaita shi. Zan yi amfani da wannan dama malam Sheikh bin Uthman, malaminmu da yake yana cikin ɗalibai, alhamdulillah, bin Uthman Bindila, ya ce mana duk abin da ya taho sai a duba shi, in yana da illa sai a duba shi a mahanga ta sunna bisa adalci. Malam bin Usman, in dai ka je kana karatu a masallacin bin Usman, kana halarta karatutuka, yana saka karatutuka da ake karantar da su da wake, kuma cikin sira za ka ji an kawo wani sahabi mawaki ne, irin su Dufail bin Amr ad-Dawsi, mawaki. To amma ba irin wannan waka da kuke ba ta zamani wadda ake kiɗa ma ta yi yawa. Zan yi bayani. Ba mu da lokaci Malam Murtala, a takaice a gurguje lokaci ya ci mana. To a takaice Allah ya yi bayani cikin Alkur'ani mai girma, cikin suratul Shu'ara aya ta 224, inda Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim wash-shu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, ma'ana dai sai waɗanda suka yi imani. Kun ji can cikin wal asr an ce illal ladina, nan ma sai aka ce illal ladina amanu. Allah ya ce wa shu'ara wa yattabi'uhumul ghawun, halakakku, ma'ana suna bin mawaka, ma'ana mawaka sun halakakku ne suke bin mawaka. Alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, shin baka gani ba a kowane bigire yahimun sukan ɗimoce, wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, sannan suna faɗin abinda ma la yaf'alun ba sa aikata shi. Sai Allah ce illal ladina amanu, sai wa'annan da suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi ayyuka kyawawa. To bari dan takaitu a nan wajen, zan dan yi dan bayani kaɗan. Akwai mawaki shahararre wanda ake kiran shi Ka'ab bin Zuhair. Ka'ab bin Zuhair an umarce shi, an yi jinga da shi kamar da kuke faɗa, ma'ana ya ci mutuncin annabi da waka. Kuma a lokacin nan annabi yana da wanda suke masa waka. Daga cikin wanda zan jero akwai Hassan bin Thabit, akwai Abdullahi bin Rawaha, akwai Amr bin As bin Wa'il, sannan kuma akwai Labid. To wannan da ya zo ya bayan ya ɓaci annabi, kuma aka ce to a kokari a samu a cire mai kai. To daga nan wani ba shawar cewa lallai ya yi kokari ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam ya tuba, don a lokacin duniya ta mai kunci, daqat alaihi al-ardu bima rahabat, duniya gaba ɗaya da abin da ke cikin ta ya mai kunci. Sai ya taho, da ya taho aka ba shi yadda zai taho wajen majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam. A gurguje jama'a ku yi hakuri, sai ya taho ya shiga irin kamar ta buza, ya rufe fuskar shi, ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa wajen nan ya bayani bisa cewa wannan da aka ce idan an gan shi a sare kan shi, idan ya karbi musulunci menene ma'ana hukuncin al'amari aka haka. Aka ce ai
Allah ya gafarta masa, ai yana cikin wanda suke ba musulmai bane. Allah ya gafarta mana Malam Murtala, ba mu da lokaci ya riga ya kawo jiki. Muna godiya kwarai da gaske da kasancewarka a cikin wannan shirin na zauren nishadi. Kamar yadda kace tabbas ko sati uku ba mu da wannan lokaci ya riga ya ci mu saboda za mu shiga cikin wani lokacin shirin. Muna godiya kwarai dai da ka kasance da mu. Muna fatar wani lokaci ma in Allah ya bada iko za mu sake kiranka insha Allah domin ci gaba da tattaunawa da kai. Da fatar kuma za ka koma gida lafiya. Masu saurare a madadin kowa da kowa ne Nafisa Shehu Hamza Jega da na gabatar da shirin da ke fatar za a tare mu wani mako insha Allahu domin jin wani sabon shirin na zauren nishadi. Kamar da kuka ji mun tattauna ne tare da babban bako Malam Muhammad Murtala Shehu Adam wanda aka fi sani da Muhandis. Ku huta lafiya. Thank you.